sunana Sadam Sa'id Baffah, sannan kuma ni ne anchoring event din da aka yi wa a matsayin master of ceremony. So insha Allah Uga zai gabatar mana da takaitaccen jawabi game da wannan biki da aka gudanar yau, kuma a ƙarshe zai ba da shawarwari ga 'yan uwa waɗanda sun ka kasance graduate ne na wannan biki. Ku biyo mu domin saurara abin da mai gidana zai yi. Ina godiya, thank you so much. Yan uwa da abokan arziki wanda suka samu halartar wannan event na yau, muna godiya sosai kasancewar ba a fara cikin lokacin da aka tsara ba, amma alhamdulillah an yi lafiya, an ƙari lafiya. So abu na farko da zan yi tattaunawa a kai shine kalubalen da nurses suke fuskanta a lokacin da suka ƙara makaranta. Tabbas akwai kalubale. Na farko shine kasancewar mutum ya jira sai gwamnatin jiha ko tarayya ta ba shi aiki. Kamar yadda aka faɗar kawa yau, an ɗaya wata ita da dama wadda take ba da haske akan entrepreneurship and nursing, wanda za ka yi business na dogaro ga kai, wanda yanzu kalubalen da muke fuskanta haka ga wasu sun kare makaranta sun tafi, kafin mutum ya samu aiki zai sha wahala sosai, saboda aikin ma yanzu kusan in ce sai ka tanadi kuɗi ma hake iya samu a matakin da ake cikin na ƙasa. So inda shawarar da zan bada, akwai lokacin da na kare makaranta alhamdulillah ban fara da aikin gwamnati ba, na fara da private institutions, na fara da karantarwa, sannan kuma na fara da wata private clinic. Daga nan har na iya samun zuwa na yi volunteer a asibitin da ke nan ta ƙwararru ta Yariman Bakura da ke nan Randabawa ta dandalin Alaƙibi. So amma ban fara a matakin na aikin gwamnati ba, na fara a mataki ne na volunteer. Na yi volunteer for almost 1 year kafin a zo a yi permanent na in zama staff. So alhamdulillah, ni da kiran da zan yi ma 'yan uwa shine ko da yaushe sani cewa harkar nursing ba haraka ba ce da za ka yi dogaro 100% ga gwamnati. Ban ce nursing babu kuɗi ba, akwai kuɗi, amma kuɗin ba su isa mutum ya ce ya zama mai kuɗi ba, sai dai in ce akwai contentment. So ni na kira ga 'yan uwa da suka ƙare karatu yau da cewa su sa a ransu cewa in aiki ya zo za ya aiki, in aiki bai zo ba za su fuskanci ƙalubalen zaman rayuwa, ko in ce za su fuskanci darasin zaman rayuwa, su kokarta su samu kansu aiki na dogaro ga kai kafin aikin gwamnatin jiha ko na tarayya. Ko ba ma wannan ba, ko da kana aiki zaka iya hada shi da aiki na kasuwanci. So gaskiya ni shawara da zan bada ga 'yan uwana wayanda suka ƙara makarantar kenan a yau. So ina godiya ga ilahirin hukumar makarantar koyon jinya da anguwan zuma a bisa kokarin da suke yi na ganin cewa sun ba ɗalibansu ingantaccen ilimi wanda za su taimaki al'ummarsu. So ubangiji Allah ya saka masa alkhairi. Afuwan ranka ya daɗe, ko wannan yana daga cikin nasara da hukumar makaranta za ta lissafawa cewa ta samu, kasancewa ana ta yada cewa an samu babban nasara sakamakon ya hito fiye da yadda ake tsammani. Kamar da kuka gani dai, wannan mataki ne da an ka zo da shi wanda council ta nursing ta kawo, wanda za a dinga jarabawa da kwamfuta. Kusan in ce tun da aka fara jarabawa da kwamfuta ba a samu matakin cin jarabawan da aka samu a bana ba. So alhamdulillah an samu matakin cin jarabawa wanda ya kusan almost 80 to 90%. So haga nasara ce saboda jarabawa ce wadda ba a saba yin ta ba ta kwamfuta, amma yanzu mutanen mu ko in ce student din mu sun fara koyon yadda ake yin jarabawa, kuma suna ci har ya kai matakin 80 to 90%. Alhamdulillah za a ci. To masha Allah, ranka daɗe, duk da harko baka faɗi sunanka ba, so da kaga masu kallo duk da huskar sananna ce ga duk wani nasu wanda yake Zamfara, amma akwai buƙata a yi tunatarwa. So da farko dai sunana Sadam Sa'id Baffah, ko in ce Nos Sadam Sa'id Baffah, sannan kuma ni ina entrepreneurship ina na harkar entertainment na master of ceremony. I'm a public speaker of the state. Masha Allah. Ina godiya sosai ga wanda suka kallaci wannan bidiyo, kuma ina fatan cewa hukumar makaranta za ta ci gaba da ba student ɗin mu ingantaccen ilimi ta yadda za su fita waje su amfani al'ummarsu. Masha Allah, mun gode ranka da Allah saka.